We have to, 2 months later, we're going to market one. And we're going to sell one. Eh? You want to make 2 months, man. And then you already do offers and set memories. Which you take it as a walk inside. Save yourself. Already here was set memories. Wallahi, put your ticket and sell what we inside. And now they're away. They're a poker. I'm postponing your son. I'll never go. You're even five. I'll never go. What would you miss? I'm not going to say. Bamuji. Wallahi, Bamuji. Bamuji. Wallahi, Bamuji. I'm going to say. Baba Ronsu. Where are you? I'm going to hand you now. Abadi, Anaji. Ala tell you, Bamuji, Bamuji. Come on, you can't. Wallahi, so I have only the two of the two about that. You might help. I want to know who's the form of the CIA and your faith. And I don't know, Christo didn't know as I complain. I say, never give me some of the Muslim lesson. More out and I didn't listen to back there and say, Shama. More out and a kind woman crying, dear crying. I want to come and they want to my shama. Look it up. 7,000 Ghana cities. I want to be fire. 7,000. 70 million, and yawri. And then we have to know about yawri. That what to do, you know, and the offer of Banner said, then Aka, no Banner catcher say, would you the Aka and the Metro will list to number send yawo. Hey, no offense, I can't get to a view. While I walk up, and no one want to fear to acquire 5,000, 50 million. No, this is then Aka, or so the Aka and the China, my eldest cackle, because I did a crab in Aka. There's you on your own fan sending it, and only fools says, yeah. I said, you know, yes, estimation 2,000. I said, I didn't know. I said, I can't calculate. Tell me, I can't ring. I can say, Uberto, Sasuma, I can't crack, Uberto pants in the box. No water, Brazza, no water. Now, well, William, so we're doing it, and all our way. William, so we're doing it. So, what you put us anything in our answer? Inside your Brazza by force. We're doing it, and you're doing it. We will you say and if you are a sham of us as to some who market more was some free. I feel the other one who bought and you panaca, so on top reza, on to say. Science music a crana here in 2000. And then I'll shama ha. The Brent person who want to be worried. The Brent was shama. Only person who worry, but only guitar and offers 10,000 Ghana and above. So when you 10,000 Ghana and above, you can't marry. But in Jamaica, 10 cities would be good in Jamaica. 10 cities. Would you want to do me, man, or answer? A lie. I'm going to free now, go there. And Jamaica can say, you're free. And the man will say, no, I can't see. You're free. I'm back. Man, you're one of the SHS. And then you're going to call for. You're in a call for one girl. You're putting out your friend, you're going to call and say, baby. Huh? Baby, yeah. I say, baby, I'm going home. And I just say, Antino, Baku catches, hey, Mutsi has some again, eh? Send the offer boy, baby. Baby! Offer boy, baby! And I'm saying, now, friends said, science now, Mutsi and baby, mathematics, baby, woman. Grammar now, we know. Baby, woman. English language, you know, Mutsi and baby. And it's a topic, baby, it's a baby. Let's just say, I'm pana. Then you are real, why are we free? You're in the school there. You're ready to free sign to a friend and put the baby. Well, really, my alcohol and our friend baby. What more money? And then I must say, yeah, what I must say, oh, well, I, where the area and number to some call neighbor, where you saw a new share. Why the catch level? Uncle, I know about fire, fire, fire. Uncle, I know about fire, sir. Well, I, and then Ghana, what do you enter in your soul to be a BBR? Ghana, would you 18 years? Kakai be test 18 years. I don't go be test 18 years. Mungu will be mommy. Condom be test 18 years. But 18 years, sir. I call out school 18 years and in the power. Yeah, they push your force. Oh, but some call never. They are in your chair. Well, I was sending with you. That's why. All this over sending with you. And then your question. Jim, sir, they program you and they catch them and say, they have a chow money, but I didn't have a chow money. And they give me some and say, I'm buying one, I'm grabbing it to be, and I'm buying one to be. And I say, I didn't have a chow money, I'm buying it to be. You're to be from winning now. And see, I'm having some question. Why wouldn't you say, I don't want to know why you're buying it? You're a bar.
or your virgin, and Fanchano. The only boy was school. Yeah, we're moving that now. There's nothing 5 minutes for being doing pajamas. No virgin. The school, like I say, your guy will only need the virgin breaker. I have him with experience. Your youngest, no. Yeah. Wamu fire sa ne sadia onkwalana musimu for mumwa waria wamu ya fire omono ene ya awari na aje ne wa wari awari enye fire ya enye bieje ya ne wa wari no me bieje e wa wari but me bieje wa bramu wari ade enye musimu by wamu ne mfongo ha 25 years 27 years wuna the life wa nobo ochiye ni du kula no datu ha oni kunu ya friend freeze ha omo ne nam the Pelikisu, Aisha, Sakina, Fatima, Mariama, Yaki Chimata. They didn't want to be more. Bebre, woman in the ma, Tutuzella, Walai, woman in the massa, 25, 23, 24, woman in the white two sister Kokopa, they knew for me at once, how to move away. Wait, I'm continuing to be on Kabayaman, on an amount of time worker, on Wale. Who by the one and the Akofalis didn't me then he broke. Now, let me say, who shall get on that? The tin and the case, I feel all by the worry. I feel all by the worry. I knew when you was it, no sense of my answer. Well, why are you late? Why are you late? I feel all by worry. Yeah, for you, sir. I feel all by my answer. It is a man. M said, Madame Dawood, Alhamdulillah, on any man of food paying for your man woman when you have a cancer. It is a Siano, M. Say, Yarap, Yam, Yatun Safro, Biara, in Brantia, in Catesia, we am Yentia. Madame Dawood, you are especially for in Brantia in Catesia. Never met here be there for my bra. Aha. Where we are mine? Bra, never fell off by Sam Cooper's own people. M. Say, I mean, actually, in the play. Kakaya can never introduce you, your madam, near the Casafidino, and your son is a Takbir! Allahu Akbar! Atakbir! Ah, you know, Atakbir! Atakbir! Masha'Allah, no one would say, and it's when you're fasting, but you're not going down. Now, madam, every two days, you're the case of the day, so any man, Sheikh, for the Tafadil Mashkur of Mahjura. A'udhu billahi min ash-shaytani r-rajim. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وينهون عن المنكر
المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أجبرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر The word of God is truth The word of God is truth. Magana Allah gaskiyani. Wa kul ja al haqq wa zaqa al batil inna al batila kana zahuqa. Wa kul ja al haqq wa zaqa al batil inna al batila kana zahuqa. A'uzu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على خاتم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الحمد لله منا يما الله غديا وبنجيزم الله مكوا مكومي وان يساكي تترامو وان فرباجيا من البركة وانقوا من البركة دا أكي كيرا زنق اللاكا ku sunan kenan ko na'am to mutanen wannan unguwa Allah ya aje mu duka lafiya amin in mun duba nan akwai babannin mu akwai iyayen mu nan akwai sisters mu akwai kannin mu mu da su duka Allah ya bude zukatan mu ya bar mu ji gaskiya mu yi aiki da gaskiya Allah ya bar mu san ƙarya mu ki ƙarya Allah mun roke ka ba abinda muka zo mun zo mu yi tallan maganan ka Allah ka kiyaye mu ka raba mu da mugayen mutane ka sa shamaki tsakanin mu da mugayen mutane mugaye masu idanu fudufudu Allah ka sa shamaki tsakanin mu da vampires amin Allah ka raba mu da sharrin vampires amin ka raba mu da sharrin su amin Allah ka taimake mu amin mala ya kalanta aya wai annabi ya gaya ma duniya duka gaskiya ta zo ƙarya ta lallace ƙarya ta kasance lalatacciya ina ji kamin mu so mu bayani brother na ya zo ya gwada min wani video gaskiya ya bari raina ya bata game da abin da matan mu ke yi to muna kira hankulan manyan zango abinda ke tafiya ba su gani ne ko ba su ji kwanan ga zan gaya muku akwai wata yarinya kuma wai yar makaranta ce tana haraka da wani samari she ummanta tace ke
baki bari uban gabin wanga sha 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 mai shaye shaye baki bari bin shi wannan yariya ta bude baki ta ce mamman ta uwa ai wanga shike ci na inji dadi eh she ku zo ku ce ka mu fadi me yasa ka mu fadi yariyar makaranta kuma mamman dole a gaya mata wannan ana magana ba su so ka fadi wallahi kuna ta kura ma yaran mu kar a ji dadi to ga abin da diyanki ta gaya miki dama ka duba umman da kanta yar iska ce abinda in kaga yariya ta bude baki ta yi wannan furishi to umman nan tana da question mark Allahu akbar kamin mu ci gaba da bayani kuma video nan ban sani ba ko yaran mamu bi ne ko yaran nima ne irin wanga abu she ayi bincika su wane ne wani gida suka fito ya'yan musulmai ne ba ku ji abinda suka ce ba su ba su aure wu su dai in dai ka zo ka bi su farka in kana da mata ma ko kana da mata furu su bi ka farka su ba su aure ba su son wani takurawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a wallahi kun ga rayuwa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wal kun fi dunya ja'alnaka garibun aw 'abilis sabil bara muhammad ke ubayin shi ya jele mai ake bajibu da faro kai zaman ka duniya awa kai ba ko ne matafi wanga sako samari ne da budurwa kuma wanda aka mai wannan magana saurayi ne ya tashi kasan maka iyayen shi masu arziki ne suka ce mu kaga arzikin nan in ba ka je ka soma da annabi ba ka rabu da addini muhammadu ba baka cin arzikin mu bawan Allah ga je wurin annabi ya koro mai annabi ya dauki annushi mai albarka ya daura akan kafadan wanga bawan Allah yana ce mai zaman ka duniya amma kai ba koyi matafi idan garin Allah ya wari kaka zata yamma zai kai ka idan yamma ta kai kaka zata garin Allah zai wayi maka annabi yace ribanci kurciyanka budurwan ashama budurwan zangon laka kiribanci kurciyanki gabanin sufa in yau kina 15 wata rana kina 20 21 22 haka 24 25 haka 26 27 28, 29, 30, 31, 32. Mamman da shi ke nan. Mamman na zuwa kasa. Yana bend. Yo ba ki sai. Mai na muku kariya. Lipo lipo na deceiving ki. Wallahi. Eyelashes dashin ido na deceiving ki. Haka ne. Alluran duwawu na deceiving ku. Shegufa su kai na muku kariya. Wallahi ba ki sani ce kin fara gangara ta ke sonki. Anje zuwa ku gani ku zo din ma ku gan su wata da abin ya gagara ta zo tana tafiya kamar mai ciwon gwaiwa na ran sai da Allah bude kunnin kikiji ba mazan da bata bi ba akwai ni bawan Allah amini na ne muna fira da shi wa fullah ta nici mala muna gari ga wannan bauyan Allah na tabbacin ta sakani da jeje da Allah nace yi kwance baki bar wanga rayuwa yace duba wannan tayi aure duba wannan ta tuba duba da tuban ta wani sai kai ta kasan waje to tayi babban sa'a zuciyar Allah ke kallo ta saura karshe na ran sai da Allah an wari gari tana tafiya tana kashi jikinta to in ta zo ta wuce nan duka ya kama da wari haka ta gunja banza she sa kanin mu da kuke zangon laka yau shedan na muku takulkuli shedan na muku ƙarya yana yaudaran ku na ran sai da Allah ku tuba tun dare bai muku ba kin taba gan an yi karuwanci an sabai ka taba gan barawo ya sabai ƙarya kake yi ba mu aya wa iz kala musa li qaumihi
me Allah yace wa id qala muta liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamun na'am wa qad ta'lamun anni rasulullahi ilaykum falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqawma alfasiqin wai kuma su labari lokacin da Musa yace ya mutane na ya ya kuka yi fushi kuke zagi na kuke karyata ni and remember when Moses said to his people wai mutuna lokacin da Musa ke gaya da mutanen sa oh my people ya mutane na why do you annoy me ya kuke karyata ni kuke zagi na why you not certainly that alhali I am the messenger of Allah to you Allah ya aiko ni zuwa gare ku kun sani mutanen ashama mutanen zangullaka mutanen gana abinda maluma ke fadi muku kun san gaskiya ne amma kun san abinda ke daidai jiros ayan nan da kasame ci falamma zaghu azagha falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqawmal fasiqin lokacin da kake gan ana gaya maka gaskiya ka san kana yi kana caca so when they turn away from the path of Allah lokacin da daku karkatar da suka tanku and Allah turned their hearts away from the right Allah she karkatar da suka tan nan daku shi yace be shi da fasika ka san kana caca ana ma baci kana girman kai kin san ke kina karuwanci ana magana kina girman kai wato muna da wasu yanzu ina ji ai kuna kallon life akwai wasu mutane nan Ghana yanzu muka yi wazi she su dai su doko wani bangare she su sai wai domin azo a kama ni wanda ya taba ni ya mutu ka taba ni ka ci ubanka akan la nake muku ba ba kun tare wawaye gari kuna wawaci ba kun yi magana sun yi kadan da kenan yanzu ka tempt you da wallahi ba da bindiga mu ba mu soron bindiga ka shutu mu an shutu ka haka ka fasa kan mu a fasa kanka haka ne ka kulle mu Allah ya lokunka haka ne tit for that kana cikin fiye ti dai juya ku mutu haka yara kanana kun ce a je school yara na zuwa school wallahi akwai wata boyan Allah tace lokacin da take 12 years one doctor ya nemi kwana da ita doctor haka sun dade suna shege garin ka eh kun ce yariya 18 bata kai aure ba haka ne me yasa kuke zina da yara 17 eh eh wa musi san kwanan du 18 gon suwa wariya yes kana 24 February mudin kwana 15 mudin ampa you fuck them why you fuck them ha omo so we are immature but you fuck ha kuna zina da yara 17 years wani lokaci wa an kafa zungun minista da aka kafa zo me suke yi ba ku ga abin da ke tafiya zango bane muna daura aure masallaci sha za a kama mu wai yariya bata kai aure ba amma wannan yariyar ta yi abortion tiri eh ba kama ta ba me Allah yace wala taqtulu auladakum wala taqtulu auladakum khashyata illa nam nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khata'an kabira Allah yace taku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci yaran na zuwa school suna zina kuna musu abortion yariya primary school kun mata abortion uku abortion kuke ma yaran eh yanzu aka suyi ma yaran family plan ci sanda a wuce ka ganta kankanuwa amma shegiya gaban da mora konkon milo haka billahi la ta sa family plan kai ya kai komai Allah ka ji tausayi ku wallahi ina muka fito ina za mu ba ku son gaskiya yanzu mutanen mu roke countan na ji magana dewa kai shekaran jiya ma na ji wallahi ina abokinmu da ke kasan kuwe wallahi ya min ogo wai wata ta kira shi daga kasuwa an ce an kashe ni inda muke kuma ku mutu amma ku mutuwan ku ba can especially mutane da kuke bin ɗan siyasa kuna ganin fari kuna cewa baki mun ba kai karo da kuɗi wallahi me za ka ba mu
meke ki da shi Allah ya baka ya yarba mu inda mu fani ma gaskiya kace baka ba mu Allah ya kashe ka banza ya sunci ka kashe ka ba ba surun Allah wani magana kuke so a muku duba yaran mu so ba su fito fili a su video ya ayyuha alladhina amanu man yartadda minkum an dinihi فسوف يأتي الله بقوم يحبونهم ويحبونه أعزة على الكافرين أدلة على المؤمنين ولا يخافون لومة لائم ولا يخافون لومة لائم ولا يخافون لومة لائم الله أكبر who believe kuji ke da kika san akwai video yaran musulmai yanzu fito na fito ku ga Allah su ba su aure kun ta zina nare zina ga kin duba an buka gaban ki ya fashi ba zina da ku ba kin ci ubanki who believe Allah ce ku da ku kai imani whoever from among you turns back from his religion duk wanda yayi rita ya juya ma addini sa baya kun ce ba ku aure aure ibada kuka ce ba ku yi yau kuna kallon an video ya kamata manya ku tashi a bincike su zuwa ne ga ubanni su a discipline su ku shi da mu da damu zo mu ga kuna counter eh ha kun kun ji ku ji ba ku ji ku kyale mu kun kun bari ku bari kun ba ku bari ma ku bari amiji yele yele amin gizi di doge yele wala muga Allahu akbar su gaskiya Allah will bring a people whom he will love duba Allah ya kawo su mutane suna son shi and they will love him su ma su in kun ce ya ba ku kaunan mu Allah ya kawo su suna son mu mu ma muna son su humble towards the believers suna me humble towards the believers suna kaskan take kai ga mu'minai muje stand towards the disbelievers suna da sani ne kan kafirci fighting the way of Allah kuna kin maluma kuna son kafirci eh ba ku son maluma da yawa fili fili su mili ka fili mu ka baro dan kai ba Allah bane me za ka yi muna and never fear of the blame of the blamers wai ba su soron zargin ma ba mu soron kowa Allah muke soro kana so abinda kake ba mu bar ba mu Allah ya baka ya ya kashe ka wallahi in baka ba mu ba Allah ya fakin ka kefe wani ya ba mu sosai ya aka muka je goli ba last gaba da muna nan samari ne ina nan yace ya sell 2 million wai mu zo goli ba muka bubuga mu fudu ko kudin mota guda 1.1 mu fudu muka je saboda yana so mun je mu goli ka kwana fudu muka yi ko aka samu samari yanga wallahi imani ya biyo mu ga sauki gaba da yace mallam na kawo muku shinkafa ku ta kufi manya manya Allahu akbar muna nan mu je muku I lot of e kawo generator karshe wajen generator ma ya ba mu chai duniya akwai bayin Allah eh in ba ku yi su yi a wani yayi me kake da shi Allah ya baka ya kashe ka wande yaran ka su doki kudin ka su ci karuwai wallahi matan ka kuma ta je ta auren shege banza banza mai huskan finkaso ya susa ya susa ya susa ya ce da na kanka da ba ruwan ga chon chon ba na jom kaga kashin ka baka ci gata ba an ci maka shine wasi malami mu malamin shin kawai kai kudin ka baka ci gata kana da iko ka sa air condition baka sa ba in ka mutu wani ba cikin kudin ka an sa air condition a ci gata kaga mutun yana da kuri wai bai son a sani she yana cin kele wulida da gujiya wai manage ba zawawa ka ci marwako je ka samu kaza akwai wani kaza daga marwako ana gasa su suna zikiri har sai da Allah ana gasa subhanallahi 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 ci bata kana da kudi ci mai kyau bala ka ji qur'ani ko in kuna da iko ba ku taimaka ba Allah ya baki ku gefe Mula kunce ba ku son mu Allah ya kawo su sun so mu Masha Allah Wallahi ba mu na Matthew 16
Allah ka samu kari lafiya. Amin. Eh wasi na ina so miss kare da ci ku ya hakuri. Yan ko mala. Matthew chapter 19 verse 16. And behold, Osishwe, one man or one came and said unto him, Abraham bin Abba Yesu Kristo chain, good master, Osi tira tira papa, what good thing shall I do? Papa bin Amiya, that I may have eternal life. Menga dangwa. And he said unto him, Why callest thou me good? And Jesus Christ said, why callest thou me good? There is no good save one that is. There is none good but one. That is God. But if thou wilt enter into life, Jesus is open courtia. Keep the commandments. You should keep the commandment. Kaga lonke dan kabidu ka in kana so ka shiga aljanna. Hakabidu kan Allah. He said unto him, which Jesus said, when you do kind, yo share your own zoos on a man, not a tambaya, live in Zinada, Guluma, when Nefi, Shemas, when I live in Guluma, when you have in Zina, Shesa Kuna Tazina, Chicken House in Yakuna Zina, yo, when you are Okunda, the song will take you, they are one man, and here, Yana Fadi Mosukari, when by Anshan Wakaka is in a man, and the other female Makani, Walai. Ah, I can't find it. Kai ka manta da muka je ta cima wasu sun ce wani malami wai ka ka shagi ya kai sallah jiwo uban wa ya fadi wallahi won ya fa kariya ne ba malami bane ce wa malami wai ka ka shagi ya kai sallah annabi ya ce Allah ya sine da giya wallahi ya sine da mai shan giya ya sine da mai shan da giya eh amma wanda zai asa wani ya zo nan ya ce in fato in fa na ya to nsa sai ka ce fa ha an sine maka an sine da alluka aka sine da bakin ka ba ku ga horayya mu bai nasu ba na'am yau an ramu diwa ana shan giya ana shan giya sai sun kar mu fobiro mu aure no mu mun sa mu mun mun sa sai sai kar mu fobiro aure ya sai sai even yan yan kristo fa da bai mu tayo na mi tie fa sabi sai sawa din ga mu aya bo fofo mura eti yanja ne fa yan kasa ya mura sai sa zan ga muku ranan an daura wani aure amaryar ta sa rigan wedding nan guntuna nan go rigan guntuna she ba ya dogo an rika ka rika allon makaranta gaban mu akai ba story nike ga muku ba she ta sa wani riga kaman fulanan kaman gammon nes suna zuwa ana wakan makaranta ka san ikon Allah da suka shigo masallaci an cika ga malumma ga sarakuna ga manyan mutane ya aka yi da amaryan da ta zauna she ta fadi fadiwan kuma she ta fadi ta ba she ta bude kafanta she ta ce haka she ta rana sarakuna haka suke da subhanallahi sarki na duba gaso wai subhanallahi malam na duba gaso wai subhanallahi malam ka duba wallahi sun duba gaso suna subhanallahi wani subhanallahi ka ma baki ka kami ba wanda bai da yi ba ayayi ba ku so gaskiya duba kayan da amaren mu ke sawa shi yasa yau da yawa amare na shiga gidan aure da aljannai sosai da yawa wallahi ana dokan aljanna wurin awo ke kin zo kina rawa duwawu duwawu she yasa da yawa mata mu suka je aka she kaga jariri ya zo da duwa ku fenji ki ya zo da duwa wallahi atan na ba kan zo da yau musu operation ba dana da ciki dana rawan duwa ku duwa haka show me what you can do with your duwa kun kris yau muna zuwan ga kawo kudi ka ga su haka mana kaga babban mace wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan mata ummawo to kaga wanga Allah ba shiga gidan su aure wallahi umma na rawa public ka je ka aure umma ta na rawa don ko je umma ta fasika ce ba tarbiyyar da nata ba jikoki tana girgiza jiki public ka manta last week da muke zuwa mun sauka inda da mu ci abincin nan da ta kamale mun fito ga bani ka ko mun ci ta mota from har muka zo gobe da muka kai kamale da mu ci abinci wallahi ga wata mata
then about then cabbage, the waka. Now not too much with that waka, then I did that. When you look at the Shaka, the Antara, and Abuka Maswaka, I is easy. Don't Andaya, that's why the Chico. Kabina Kumaka, another group, Patapata Putu, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظروا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظروا نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون الله يتقون كإيمان إلى الله كجسور الله كبي الله دقسيا كجسور الله Oh, you who believe, who could can iman in fear Allah. Why could you so wrong and keep your duty to Him? Who be Allah the Gaskia? Who be Allah the Gaskia? And let every person look to what He has set forth for the morrow. Zauna kaduba meka aikata sabo de mubinka. Inabu dulina kukate bako aure. Baki zama 15 forever. Tafia akei nangaba. Umba aure kikeba kinchu ubanki. Obayo ne. King Chuku Banki didn't get his life. Dunia, ya puka, king, ya puka, ya puka. That's when they were. Puna Kuninki, we condemn. Akwewa in the Sukaki, Aure Sukakashi, away to Nigeria. Tina Chow, Sukajasuna Kar went to Nigeria. Musabi de Faru. She went here, Iri and Ketuna. Yes, you go. William Karwa and Garden. She Sukai Jinka. Wallahi she ta tube da ya kama da ya hau she zauna she ce mada da ti no sweet ha why you to two make some beje beje da give me my money duba she ta mare shi ina ga ya ma da duba da ta mare shi kaga da ya tashi ya doki kuje da ya kwara mata ya kafa kuje ka tura gaban ta subhanallah saboda karuwan gana Wai ba su san tamu da suka kai bakin boda ba. Na rantsi ina ga ya maka life karshe ke ya kashe ta banza. Karuwanci da ku yi Allah kariya ne. Ku tuba ku yi aure in ba haka ba ya ba ku mamaki. Sai karuwanci. Ni ma mun taba tashi wazi wata ta bi mu malam gaban mu ne a ci. Ina ta kare. Gaban mu ne a ci. Ai ba ya suka fara siya ba wallahi. Yau za ku fito fili yaran musulmai ina manyan gari suke wallahi yara matasa dewa mata ba jin aure sai zina duba sabara ba duba inda kuke zube kuma duba iko Allah sabara wanda aure su ya bata suka zo suka nazu suka kama kansu sai kaga sun aure wallahi don kowa na son mace mai nutsuwa sosai akwai wata da Allah ya jabarce mijin ta bashi da lafiya ita ke sa mai pompes tana kula da shi Allahu akbar me ke faruwa aka zo ana zugata kina zaune kan gonga baba ba ki bari shi yaran su ta yi hankuri yaran su ta yi zaman ta kaba wallahi bauyan Allah ga tana fita ta kaba maza sun zo suna waso su ta Allahu akbar yau ta yi aure In kina gani kina da kyau ko Allah ya jarrace mijinki yanzu da ki zo ki bar shi kai sai wallahi mijinki ya mutu ke da aure ya yi wuya
ko kin yi aure Allah ya gama ki da wani shege criminal ya ba ki azaba har aure fitaranki wallahi shi yasa muna ga ya sisters mu yau kuna gan kaman kuna da lafiya har kuna ma kan ku ƙarya ku ba ku aure kun fito kun video wallahi ku dai namiji ma mai mata ne ma a kara a tabi kuzina jiya ina zaune she wani mutum yana ko ni ce mala wani abokin mu dai kara mata matan shi tace ba ta yadda she tafta yanzu ta je ta aure mai miji ina an kirinki miji ki dai ya aure wo she kika ce baki yadda a kara ba ku yadda da qur'ani bane iyayenmu ba ku yadda da qur'ani bane da Allah yayi mutum aurayyan nan ina kuke ba ku jin wasi وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما قاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وإن خفتم ألا تعدلوا فاحشة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا Ubangijin Allah ya ce ku aurar da aure mace da ranka ke so type of mace da kake so aure ta kun ga ikon Allah na ku fasi wani oba hun kuma pe type of oba hun pe wale no and if you fear that you shall not be able to deal justly kaga da Allah ya batun aure ya ce bi uku fudu in ka san baka adalci shekai guda with the orphan girls then marry other women of your choice saurara two or three ka aure mace da ranka ke so biyu uku fudu or four ko fudu amani but if you fear that you shall not be able to do just kana surun adalci then only one amma kaga nan Allah wai ka aure mace da kake so yes woman of your choice she sa ina tunawa kwanaki wata boyen Allah ta zo ta wuce ta shiri fine ana yabonta mutum yin kirki ne ta yi fine saka ce u matan malam wani ne she wani samari bai ji tsoron Allah ba ya bude bakin shi wai malumin ga son duwa musu yace ji tsoron Allah ko kai kana son duwa haka me yasa Allah ya ba mata duwa da mammuna saboda mu aure su guyi wasa da duwaiwai da mammuna lin nasi hubbu shawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqattara haka ni ko mun kawata muku wato ababan duniya shine mata ku saurara sai sa muna wani magana kullum in kuka zo kuka ce mana namiji ya aure namiji bai yi Obelma wari obelma eyeye dabi jini fo wallahi dabobi mojini dabobi mana da barka front kaman front kolore kazo kowa na so zo na front na hausa kolore kowa na so front wallahi baya kana zo ni shelore na jeje ka ka front ya vida ke kana front e bada seven ka ku zo ku yi wasa da hankali mutaka ku ce mu yarda da ku ne kenan jama'a mu ji tsoron Allah yaran matan dan wallahi kutuba kutuba ba haka ba ya ba ku mamaki so aure a banzina har ku yi video yanzu fito ku ke ma Allah haka da samaru nan da su yi kansu wace aka sharuwa ayi don ubanka wace in aka sharuwa kai shege dan iska wace kai mu masu mata da mu ake mu aka ce bayan an sha ruwa mu susa haka ne mu goga haka ne mu manna haka ne da mu ake masu mata ba da gauraye ba Allahu akbar ba ka ciwo ba ka ciki an ce masu mata aka sha ruwa mu buga ku ji dadi haka a takbir mallan zauna ka duba kuro yaran matan da me suke rufi to bari ga muku Allah yace awalam yasiru fil ard awalam yasiru fil ard
فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ما كتاشي قويا والدنيا قرآن chapter 35 verse 44 ما كتاشي قويا والدنيا نن دا كزونا تيكين أشاما شهدان ناموكو قريا تاشيكي يا والدنيا. Have they not traveled in the land and seen what was the end of those before them? Don't they experience to them? Yes. Yes. Ai shiga yanke an ci bulu an gwada gindi yanga so gaso yan ba mu ga gaso duka an yi su akwai yan don't kiss the orange tambemi nasuki Allah shi je labari je sa ku yankali ku yankali daran mu ta ki mu wasu cikin nima wasu sun mutu wasu sun yi aure a lokaci ina tafiya daga wata ta kira ni ta ce malam Allah kiyaye ka malam ka gane ni malam ina cikin kungiya kaza kaza malam na yi aure kullum na maka addu'a malam ashe kana son mu malam malam na yi aure ina gidan mijina albarkacin maganganun da kuke faɗi mba aure daki ba mai daki ki survive waye ce miki an taba karuwanci aka survive kan wana ya kuke ma kanku ƙarya kuma kwanun ga an bada wata karuwa na nafas kwanun ga bude kuninki she presenter na ya tambaye ta Argentina uba yasa juma wai ta ce abranta bi ne ba fami efin kuma sai sa abrante no oni mi ba yenu wa di mi sa wa mo mi joni ana mi se me ko ba tu ma ko ma si wa mo mi lore fe ana again bi fa mi oni mi ko she sa juma we wala pass enti mi pese ka ka kra na wa sa ko ko ma si she ta na ga ma presenter ne e mi gure wa na ti bi a e bi o be ma ten ne di mi wo de ko ninki wa ni pa ba ku di mi na wa ma mi te te ka na ajiya yi ni ya se ni ya su kanu a wadda kwato a duruwa na su kanu a sa na ya kwamiti nama ya si na ya yi ni ya duba karshen kanu ko ga Allah ma ke son ku mata ku fudu shi ya je muku namiji guda saboda ba son ku da wahala ku fudu an je muku namiji guda saboda Allah ya san wani namiji na nan mace guda ta mai kankani haka ke kada ba ke ki dauka na sai da Allah saboda wannan miji na Allah ya mai kyauta billahi da ke shawa in ya kama ki wansa ki bi choko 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 ke ni atabi Allahu akbar duba ka sa min da tace wannan karuwa tace she ana nan merma me ruba ya ero mu be fani ana dead one by no cancer se bi pesa mi pon o si scanu mi dibe so so ana so ko ke wudi ne 50 she ta ka bi 50 gana she ta shiga wuri ta zuba ruwa ta ce mi ba ya ana mi mi din mun ku sa mi hu afi da mi ne abura ta ne ne ti agro tana fadi suna wasa wanda suke wasan nan da tallan da gaban she ta ce abura ta ce mi ba mami soka ne na mi sha diye da ta je ta kunna lights mala wallahi da ta ga kaga girman gaban shi ta ce abura ji suka eh abura ta ji mutirni ya biyo eh ji wai da kudi bai sha mi abura ta eh orani ya kubo ko ti ne su se abura ta ji suka eh ko ti ne su se abura ta ji turu kalbi ki kai wallahi kaga wanda ya same ta ta shawa ya fara pu ta ta tusa ekiya ba karuwanci da ku yi ba ya aure sister na wallahi ku rabu da karuwanci ai aure a huta
ina matan gane da suka je Saudi suka yi karuwanci wallahi sun gaji wani zinnariya ne ba karo ba yayi banza ina matan gane suka je Najeriya suka yi karuwanci yayi banza ina waɗanda suka je Abuja su duka me zaki da ba taba yi ba wallahi me zaki yi da ba taba yi ba mino ba fe na afeku ta waje sille gabadalta ku ba kanku hauri kallimu ku ba kanku hankuri kun doko abin da zafi kwarai last year suka fito wai corona list shirme shirme ba ku saranga ba ku tuba ku bari yanda kawayen ku ke auren ka bai ba ku sha'awa kuma samari kaga rayuwa in ba aure kai ba kana da irin kananan yaran matan gana yaudaran ka kuma Allah kamin ka duba shu yau da safin nan wani bawan Allah ya invite ina sabon zango akwai wasu yaran ayewanci da da kaman baban su na sallah su ba su sallah naje na zauna da su batun addini da naje ngon ana makoki sheke ga mai wata yariya anniya ta mutu tana da 27 years ta je ta mutu dakin farka farko akwai wanda ta aifu da shi wannan an banta da shi she ta je ta mutu dakin gon anni ya ce amma wata sanda da ta je ta mutu ba yo shi yasa kanuwa na zan tambaye ki yau kin je dakin wani kato bai aure ki ba wallahi she kika je kika dube kanuwa na yana kwance kan ki toko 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 she malaika mutuwa yazo dai karbi raki ana toko toko ya za ka ne gaban Allah yo anya sai wani she zaza miki ka je sata ka mutu ni sata kai ka je kanyan kama beti mutuwa ya zo ya same ka subhanallah wani na gindin wi zai mutu she fara kuwa abani wi abani wi ayye sani haka dai tashi ki yamma da wanga kalma ina ta abani wi akwai ni balarabe da suka je America business da yaje yana bin mata randa dai mutu ana son yayi kalma ta fara kuwa where is my girlfriend where is my girlfriend da wannan kalma yi bar duniya kai yaya da ka dai zo yaran maza ku ji surun Allah mata ku ji surun Allah muna tambaya kana ina mai manyan kana ke yi duba Malawi da shakiyan nan suka je da mabekin an kore su me yasa gane ba kai ku kore su yanzu idan ku yayi ja kuna ta kuwa wani da masu turu wani mai turu na tawana sannan na kallon wani mai turu ya zo yana kuwa wa akwai pastors da su je zuwa neman taimako wurin shi akwai manyan garin da ke zuwa wurin shi neman taimako wa dai so ku da kanku kamin kamin ku samu masani suke muku chuwa chuwa nan togo ba wannan togo nan bai Benin nan bai me yasa ka gana gana yara kanana 17 16 sun je sun kashe wani because of money ritual eh ana ta advice ke sa zango ku tashi sai yau eh kashe yara ku tashi sai kwanaki an gano su yara saboda tanmi ne sun je sun cire kan yaro haka haka kama su rika kai dan miliyo malam ba so ayi aiki yana son kudi daje asara aba wani bayi Allah mu ji surun Allah shi yasa lokaci ya kai samawu nan mu wanga kungiya wallahi Allah ya ara muku imani amin abinda kuka sa gaba Allah ya sa muku hannu amin ka ku give up haka domin kuka ce za ku yi Allah aikin Allah ba ku samu shi izi dan zango abu mai kyau duka ba mu so zango ni ma an kafa volunteers aka wayi gari ni ma an bar kwace da rana an bar kwace da dare abinda da su yi sun yi amma karshe shegu manyan shegu gari da fasikan iyaye fasikan samari fasikan budurwa mugayen mutane aka shiga ciki aka ji aka sai adduna haka wasu yaran mu nasu aka sai adda suka tashi suka je suka yaki da volunteers abba wani MP da aka zo she zo yana magana basa basa yau gashi MP ya fita hannunka ai baka zama MP forever a'a in ba cire ba Allah ya kashe ka sosai ka dai ka bari no more MP wallahi she yasa kaga Allah ya baka wani masani
take sauran kalmar ma addini shaki yanci kuna soba ma Allah ba dama ai magana eh chama duk wannan yanda yaran mu ke ciki yau ga yamin cikin ashama ka tashi neman aure gidan wazaka wayo liman kula da kuna yi na rakanana da lon babban malami na ina nan ko bi she ko lu nace mala muna sauri yaran makaranta suna cikin uniform wallahi godan na ga makawan take duba ba ni wani na suna eh duba ba ni duba ni wani na suna she tana fadi ma buji mana nin ba ka shan wi ba kai ka ci ni jiraji jiro school girl yarin makaranta eh yarin makaranta islamiyya she sa kai da roƙon Allah ya gama ka da matan kirki wallahi domin yana da ban mamaki ka gama ce tayi karatu wai tayi karatu haka in ka zo ka aure ta zaka kara mata she ta confuse wallahi she ta manta da karatu ta wani karatu kika yi eh ku kun fi Allah ilimi ne wallahi namiji guda mace guda ba ta isan shi haka kuma gaskiya ne lamari ne na Allah ko ba ya saki maganar Allah gaskiya yanzu ko su Christians abin ya rike wuyan su eh ko su masu aure biyu yanzu ko su su da kansu abin ya rike musu wuya haka suka zo suka yi makansu ƙarya eh ku da eh even ene yemani Christofo omuni mi sai aware ba ku ayen dro sa there is no way in the bible an yanku ba so bar man waro ba ba ku tabita ayen european law ibi ni bible eno mu di be sai Christo su mu ena mu di dada man fo mutumi obi oye oye o ni yiri ba ku ni mpuna 5 ewa bondin sanity usofo wo yiri no chi mpuna side check wo friend side check kina da mata ena susa wa we eh irin susa wa su she buke kai da kanka ka duba mace ta sa guntu skirts Allah kuma ya mata kyautan cinya eh she ta zo ta zauna gaban asori kan kujera gaba gaba ya za ka eh in ta zauna ko she ka ga abin ya ja haka yawanci suka zauna ana ganin pantin su sosai mana kosofu kuma ya gani she kaga ya cace na praise the lord praise the lord ka ta ba mace ce mun ba mu samu Jesus su ji magana a'a duba kallon da suke sawa musulmi ba ku gode ma kuma musulmai ku gode ma Allah shine yanzu yaran matan musulmai ke koya Me kuke nema Allah ya daraja ku ya suturta ku ya karrama ku ya annabi kulli azwaj Allah akbar kulli azwaj wa banatika wal sha'il mu'minin yudanina 'alayhim min jalabibihim ذلك أدنى أن يعرفن فلا يخوين وكان الله غفورا رحيما الله يقول يا كي النبي دا يا دا ما تنكا دا يا انك ما تا دا ما تن دنيا مميني وان دا كوي سطورة قصا سطورة قكاري جيكين قدوكا يبين دا ما تن مسوكا شيري نيت كنغاني كو suke kwalkwalo da dadan Maryama anan karmu famma yamma nuno musu prophet Allah ya ce ya kai tell your wives ka gaya da matan ka and your daughters daga yanka mata and the women of the believers da matan duniya mu'mine da buduri da zawarawan duk baki daya to draw their clocks wai ku sa suturan ku ku kai all over their bodies all over their bodies kun ji ko ku kare jikin ku duka haka kun ji abinda Allah ya faɗi ku kare jikin ku nan duka al'aka Allah yace amma kun ga shedan da shedan ke neman supporters da Allah yace yudinina alayhinna min jalabibihinna she shedan kuma yace musu yudinina alayhinna min apushkilikehinna min shortusikatihinna min abudebariyahinna min turozatuhinna haka Misho yo mama guta guta hinna Misho yo kaso mara mara hinna She sa yanzu abinda matan mu ke ciki kenan haka kawai kaga matan aure kaman karuwa eh wallahi kuma ta karuwa complete
da yi magana wani miji na na check mijin ki ma fasiki wallahi mijin ki ma fasiki ne Allah ka raba mu da maza fasikai akwai wani American hustler da aka mai aure da yazo she ce da matan shi abinda nake so da ke na fito turai na ka miki jeans da t-shirt da ke ina so ki bar sa a baya a tabir yariyan nan kuma ta yi karatu she ta kotu mai aya ta she bai ji gaskiya she dan ga rude shi she sake ta ashe wasu sisters shi suka zuga shi ɗan uwanta ta zo ta koro min nace ji mana wallahi ta kama Allah Allah ya fi shi mundo ya fito America ta manta da shi ta kama Allah me Allah ya ce ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ويقوانيني إن كجسورم الله كي كجسورم الله Allah ce zamu taimaka maka zamu taimaka miki mu sanya ma mafita musu Allah da mu azurta ka hanyar da baka zata ba ana nan da tayi hankuri suka je suka yi munafuncin su suka samu tayara suka bashi wai yariyan nan taro ya jijiki ta ci kudin shi ta azabtar da shi karshe zo ina bada it's too late da Allah zai bata miji she bata jefan musu kuma yayi karatu ga arziki ya fi shi arziki wallahi aka lamari yake aka kaga kai America ko eh insha Allah ba ta Japan ga karatu ga arziki ba gama ba yana ta da na sani ai da yawa maza kuna min sisters ku kun aure 29 eh ba she ku masa bane ku taji da su kai ka sake kai ka sake wallahi matan kanga tana wani nubi kwarai ba ku gane ba kullun ta sa Qur'ani shaytanai me kuke son ta sa wallahi wata ta kai amin wai gidan da take tana yawan sa wazi shaka milinta musulmai wa asu kai asu ke eh she sa duba yaran musun zama yaran ai zenze so sai zenze wallahi haka yaran sun zama yaran ai ba ba suna koya ba bai zama ba haka duk wani yaro da aka tura shi sai ne rap boarding school yaro hafizin Qur'ani wallahi wallahi kamar yazo ya zama DJ ah ya zama rapper she zo tara yaro yana gwada musu rap I'm the rapper you are the dancer I'm the rapper you are the dancer I'm the people there I'm taking the ball you are the I'm looking for you to be my girl to check up to check up hafizin Qur'ani wallahi ya zama rapper ya zama rapper an je ko an dawo mun je ko mun zo ne kiyaye yau ko ina ka bi zango na sink sheku manya kuna kallo anyi shoshu anyi sho ban mamaki wallahi yaran wani malamin ya tashi yana fadi hey yana takura da yaran mutane anyi sho ba su son aji dadi wani dadi ke kai dadi shi na dadin duniya wallahi ga yami na dadi ba abin da yafi dadi kina dakin mijinki Allahu akbar mijinki na jujjuya ki kuna samun nata wallahi eh zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke ne kika ce abarki ki karuwanci bude kuddin ki kiji yaran musulmai da kuka ce ku ba ku aure karuwanci za ku yi bude kuddin ki don ku banki kiji abin da daga ya miki haka zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina ga ya masabai wai kai da matanka na aure kuna daki kuna wasa kuna jin dadi ana rubuta muku ladaka shi yasa bai suka ce ya kai ma'aikin Allah kuna jin dadin mu ana rubuta mana lada shi yace eh haka nan ne kuma in ba auren aka yi ba kuji karwan guwa wan ba auren bane kuma kina daki wani shege ko ya kai ki hotel ko kana tana dakin ka kana wasa da ita ba ku ladada sai zunubi kuma ba ku shabu lada ba kun je kabari ku shabu lada da yawa an je kabari Aisha shi yasa choose aure ka susa lada
ka goga lada in ba aure ka susa no lada matan ka maka bata wanki sin mai lada ten in ka bata tuki sin mai kyau mai lada 20 in ka buga tiriki sin mai kyau lada 30 in ka buga 4 40 5 50 6 60 7 70 8 80 kisin shi da kisin takwas lada nawa 80 in ka buga 9 90 ka buga 100 to 100 na rashi da in ka buga 10 100 to annabi muhammad wani ka doki hannunka wanga ku kai wasa ka ji dadi in ka doki hannunka ka shafa kan pentagon matanka lada 70 ka shafa biyu nawa 140 ka shafa uku 210 ka shafa fudu tuna 280 ka shafa biyar ka shafa fudu masu aure ka ta ringa ku shafa ba ba ka ciki yo bani ba ku ciki ina wanda ta ce a barta ta yi karuwanci duba wa uya ba ki da lada sai su nufi duba matan kan kabi ta kici ka taba ruwa ta pom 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 lada pom pom pi pom pi pi lada pom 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 lada pom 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 lada wa uya duba da Allah yake budurwa mai kyau ya ba ki duwawu ba ki aure ai wasa da duwawunki ku futo wai a barku ba ku aure har kuna video au Allah madam wa har kuna video wallahi ba afili muku na tausaya muku don karshe ba ku tuba ba ba kyau ba ku aure kina daki miji miji na juya ki kina samu dada duk magaganu da kuke fadi ku ba ba ku aure ba ku son damuwa kin zo ki nemi damuwa ki tsuleji doba akwai wasu guduri biyu ka sabin da suka yi gudan ta ce jibina kin sabin da yasa aure ke ba da haushi wai wanke kayan namiji wallahi shehu gudan ta ce ba abin da ke ba da haushi ma wani girki girki ana control ka na ran sai da Allah kin zo kina neman ki wanke wanke gidan masu aure ba ki samu wallahi wasu sani ba ai yanzu lafiyar ke musu kariya eh yanzu eh da sauran kunciya yana yaudaran ki doba rana guda ce kin fada kin mutu ba tare da nima ka mutu rana guda ba wanda ya fadi maganar ta na alheri ta mutu zafi zafi wata kuma ta bar mijin ta aka kiki kiki pow ta mutu mijin da aka ce ya kusa mutuwa ki san da zaki je ki mutu wata koyon Allah daga nima in ta samu miji in mata ce ban so in mata ce ban so karshe wanda zo ya ne ta ce umma bawan Allah gana aure shi ki kyale ni ka aka shiga ciki an daura aure wallahi kirima tsara su ta bar mijinta bai kare ba ta dace sheke sisana da kike zangon laka wai a barku ba ku aure karuwanci da in kin je kin mutu dakin farka yaya za yi da gawanki to kin je wata kila kin mai ta baya baya ana cikin su sami ki ba kwas maraka mutuwa ya zo ya mare ku ka kuce banza shinki ya ana zo laka dewa hey a aure malam bai sai bane ka ga putuwa ga ta taci ka ba ta aure take ba yaushe yaushe laki ba karuwanci hey tuba karuwanci ba nasara kuma zan ga muku yaran mata mu riwa suna da kanjaho ayyo je da muwa ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام الله أكبر والله لا يهدي القوم الظالمين وعليه لما في ظالمتي تقول إليه زونا شيء أقوية يجيك ناتك مسلمتي وان دي أدوكو كريا كودا كان فقيمة جسية الله جميز وان And who does more wrong than the one who invites a lie against Allah. We want him to fix all the things that could be in his own. She don't go any other thing in that Muslim. Now, while
he is being invited to Islam. So that kind of kirishi ka musulunci bi iswa. And Allah guides not the people who are kunji wrongdoers. Wai Allah be shirye da mutane azzalimai ku da kuka fito fili da ku karuwanci Allah ce be shirye da ku sai in kun tuba. Mu je mana يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. ويوماتي they intend to put out the light of Allah. سنة كوكاني سوكي باكي سوكاش اسكن الله دا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الله ياتي اي اوري انسى وشيغو بدوري تيكين زنكو وشو باس اوري هكاري انزو كاسا وشو So think out when Suna encourage Yara. What are you tell Aure? It had a visit a years old. She has a ton of guru. I munga ya Niki. Eh? When the king figure fish. Kiss so long, go on in Miriki the sea. When I keep watching, kiss a woman could be. Mekudi! Why did I put him? Kubarako confide on Kukunaga Mogashiku. Wallahi in suka samu inda kike suna so amma ba su samu ware aure ku ware dauki wake sun abin banza samaru na ku sadiyo ka sauwa ne mace da ka aura akon yaro baban shi ya mai wazi sa'an ya rasu baban shi yace ban son kai wasa kai zina kai aure she mi tuwa tariya wata ɗaya wata biyu wata uku she na matsala irin so yazo ga iyayenta She tace ji mana ya ka damu ne me kake so banka ayan baka abu bane so I can give you ya fita isanta ya ce ya yi aure yau ɗayan sa biyu ba ta gama karuwanci ba an mata ciki me she jina yi ciki Allah yanzu aka tana nan yaran ta biyu ta confuse now I look saboda kun samu magunguna kuna sha yanzu yaran mu magunguna akwai pisin da da halba ko kalba ciki ne shi akwai magani da da sha in ciki wata ɗaya ya fito da yaro in ciki wata shi ne ya kakkare yaro ya fito akwai wani magani kuma da suke yi su yanzu wani ta shafa kana samun ta kaman veji amma duka falon bile wai sunan maganin vimfem ema wasici a nuna kallon talbishin na gani ko mata Ina kallon cikin talbisha wuri na gani wai fi fe e ma wasi ci akwai guda wai suna ci high lady virgin high lady virgin high lady gbace gbace high lady gbace gbace wata ta yi su wannan magani ya aka kare an kai ta rallar ruba samari wai bai su wallahi wai gaban matan shi kuka ya suka ta shi yasa doctor nan magana kuma Doctor ce stop deceiving yourself kun ga magani nan kuka sa sama ke karfi kasa ya buri wani na miji kuma kami a kawo ke tun rana abin ga yayi overhaul ya charge shi yasa yanda ne bi ni samu safi in da kuka shiga din fada a wuce ko ka tura kanka ya shi a tabi an daura auren musulma jama'a ana sauni can shi aka game an goya call yariya ta kwasa da kuka wai bai son ta kuma aka fara kowa kowa shi aka zo shi zaunar da manya sai su mutu su luka wallahi shi kunna musu ce gashi ga da yanku kun gani a shaitana dakin samari 3 days suna shashanci wurin aka ja aka dauko ta aka sa ta lalle mala ga video mala wallahi ta kama zakari tana sosewa tana sha shi ma ya sha gabanta ai bari ga muke in ba wawuya ba samari ya biki ya breaking ki bai aure ki ba kin samu miji she abuyoyi suka zo suna miki firan kariya wallahi mutumin ki yana ba mu tausayi wai ki zo da miki ba ki da hankali she ki ka kama ashe sun setin ta abin da muke ciki kenan yanzu ni ka set kanuwa da ne na rantsa da Allah inda kake muka da ne mika baka sani ba kan mana jini na a kariya ne in kai na neme ka abinda zan ba na maka mamu bi samari kaman biye suka sa yari a daki suna zina suna video karshe ba abinda ka musu
abin da ke tafiya kenan cikin society abin da ke tafiya kenan kama tan aure last 2 years music ya kai ki maka yana turai wallahi mala an dawo ana addu'a gidan an wase ashe wani samari ba wai ba kezin ka bane kani wasila yana jin kuwa yana jin wani nishi nishi da yazo irin tokoro na sun ta haka ga matan yayin shi ana so ku gabanta life ana so kana shegiya kukan kariya ku san kuna da kukan kariya wanga kukan da dai dake na shegiya tana kukan soki kasi na nan yazo haka me kuke son a muku kina da farkanin aure shi ki bar hosila ku bar su kuna fitina subhanallah duma wurin da aka yi kwanan ka dewa ya warware wu ina samari da ya doko min shekaran jiya kuma shi ya doke guda abubuwa sai ya ce ma da mu wani aure zanga zanga wata biyu na ga amaryar na yawo ya tambaye wu wai ta dogo mishi na samari kaga yau neman kuɗi na da wahala wu neman kuɗi akwai wahala yau da babosin da suke aiki ukada ka san ba izi bane ko kai wahala kai ukada ka tara 200 million 150 million ka doki kai aure wata kila daki ka hai wangalu ka kai wahala kamin ka je aiki ka zo mace ta tada raka ka san ba izi bane shi yasa ka duba ka san gidan da zaka shiga ka san mace da zaka aura wani samariya wani aure nima ashe yariyan nan taso ne tana jin yaren mutumin ba baban ta bane karshen samarin ta kwashe kayan daki kakam da yaje kama baban da baban yaji batun police case yace samari na ga ma gaskiya yariyan nan ba ni ba baban ta bane an haye ni ne an haye ni ne kaya kuri kaka kai police station an haye shi yau ni ma muna da kabiru daban-daban in kuna yare shikenan kun san ƴan uwa shi yasa kuma iyaye namiji yazo ku bincike shi ka ku doki diyan ku ba mai shan gwi ka ku doki diyan ku mai ba caca yau shi iya muke fama babanni mu shenyan kanoto shenyan kanoto shi yasa wani masallaci ka shiga kai wazin loto ba ta kara zuwa na taba shi wani masallaci ina wazin loto wani baba na zuri ina haka ni na taba a ceki na shi ya bi ni na wallahi serious inna oh na taba ya digi wazi a she mili na wani yake ban ban sani ba to kofar guda muke wucewa da nazo na she mili haka kaka kara zuwa na taji ko kun ba ne ka buke ne ka lato shi baba Ali ba ka hankuri wanga da ya sami da ya bi mai babanni mu ga lato ku duba babanni mu kasan Ghana caca ci kudin su babanni mu caca kai da su kasan Ghana amma ba azzikin da ba su samu ba she ku kuma yau kuka zo kuna follow the same footsteps history ya repeat kan shi in dai dan musulmi ka doki 15 million ka je ka yanka caca da ka ba almajirai sun ci da yafi maka da ka ba almajirai ba su da yafi maka ka ta addu'a ka doki 15 million ka je ka ba mai benci kana fadi da dan uwanka gaskiya she milin ka she na hating ka ya kuke so muku yanzu yau ga masallaci mu shiga ana neman taimako bawan Allah samari guda ya bada tabbilo amma bai yi da doke ba shegi ya karuwa ta ci sallah ta sai fu karuwa yake cin kudin ku amma mun so muna wasi ku ce kuna son kudi kai ka so dusi Allah kai ka ta so dusi yawa ita roko Allah ce God give me soul God give me soul shegi dan banza kudi Allah ka bamu kudi mu je mana هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وي أكايا ما دوني أدوكا الله يتشيني نأكو النبينا النبي محمد كيف يشكى دا مسلنج يو وسو سبينا شكى دا مسلنج سنة كيركي بابو إبادة كيركي بابو زكا كيركي بابو شيسا هو وسو سبينا كنما wani alle na kirki in ya mutu bai sallah ba ya shiga aljanna wai a kai mu duniya Allah ce ni ne ku annabi na he it is who has sent his messenger wai shi ya aika annabi sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
with guidance, with the guidance and the religion of truth, and the religion of the truth, the adin in gaskiya ya zo da shiriya, ya zo da adin gaskiya, annabi ya zo da shiriya da kuma adin gaskiya, to make it victorious wai saboda mu dauka kashi sama over all religion.